Salamu alaikum. Hajiya Ummi. Ka anan kuma a zaune bayan an ce Kebi ba shi da lafiya. To wallahi Kebi dai za mu ce da sauki amma jikin nasa ni tuntuni na san ya warke. Kawai dai yana ta ba mu wahala. Kuma duk dan abubuwan da muke da shi wallahi ya ki tashi so yake sai ya karya tattalin arzikin mu. Duk wani abu da kika sani na ai mai magani an masa wallahi. Wani zubin sai kiga ya tashi yana da harkokinsa amma yana ji na shiga gida sai kiga ya koma ɗaki ya kwanta. Ni na rasa yanda zan da shi. Allah ubi. Ka je gidan zan zo na same ka. To ba damuwa. Yanzu zan zo in Allah ya yarda. Sai kin zo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajiya Ummi. Ha? Malam Sudi. Barka zuwa. Yawwa. Mata gidan ba sa nan ne? Wallahi ba sa nan sun fita kin ga mu biyu ne kawai. Wallahi Sufi wata matsala ce take tafi da ni. To, matsala kuma. Ka san gidan Alhaji din nan wanda dan shi dan bal ne? Okay, gidan su Mubarak. Yawwa. Na yi mafarki ran na an yi rasuwa a gidan. Again, ina gidan Hajiya mai dan waken nan? Dan wake ta nan baya tabbas an yi rasuwa a gidan. Akwai wata tsohuwa mara lafiya. Ita ma na yi mafarki an yi rasuwa a gidan. Da safe kawai sai aka ce wannan tsohuwa mara lafiya ta jiya na kwanta ina bacci. Sai ne mafarki an yi rasuwa a gidan nan. Again, da na yi sallah asuba na kwanta, sai na daɗa wannan mafarki. Wai an yi rasuwa a gidan nan. Akwai mara lafiya ne a nan gidan? Kiri. Wannan lafiya? Shi ne bai da lafiya wallahi wajen watansa 6 bai fito nan ba wallahi. Ina za ka? Ka zauna ka rike shi. Ina za ka? Ina za ka?